Masha Allah, cikin iko Allah yan wa yau mun bude wannan ofishi namu wanda muka ce muku za a bude ofishi mai suna AY Maga Al-Azhari Islamic Center wanda ke cikin garin Fataskun wanda ke nan kusa da masallacin mai domin. Insha Allah yau an bude wannan waje kamar yadda muka gaya muku kuma gashi waje ya samu ga doctor ya halatta ga kowa da kowa da manyan baki da duk sauran al'umma suna nan. So insha Allah za mu so mu ji daga bakin shi doctor wannan waje da aka bude ya dan mana takaitaccen bayani dangane da wannan waje da aka bude insha Allah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mabuwayi makagi gagara misali wadda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara buɗe wannan santa ta AY Maga Al-Azhari Islamic Medicine Center. Wannan santa insha Allahu ta'ala zai yi ababe masu yawan gaske a ɓangaren lafiya. Abu na farko akwai hijama wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan hijama, menene hijama, a ina aka samu asalin hijama, suwa suka fara hijama, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani bayani yayi dangane da hijama. A wannan santa muna ababe masu yawan gaske kamar yadda na faɗa. Akwai wani allura da muke wacce ake ce mata sammin nahl. Wannan allura ce wacce ake yin ta a cututtuka masu dama kamar yadda bayanin wannan allura zai zo insha Allah. Akwai kuma wani abu sabo shi ma wanda ake ce mar allura dan cena. La'alla wani zai ce menene allura dan cena? Za a ga allura ɗan tsena kuma za a ji bayani akan allura ɗan tsena da kuma irin amfanin da yake yi. A wannan santa muna lalas, wanda lalas shine alkai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan alkai. Ibn al-Qayyim yayi bayani cewa alkai shine abin da ake a ƙarshen cuta in an yi ba a samu waraka ba. Kuma a nan muna da zuma, tacaccen zuma, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan zuma. Kuma malamai sun yi sharhi akan zuma. A nan ana cire aljani, amma yadda ake cire aljani a nan shine da alkur'ani, kuma ana ba da magani ga duk wadda yake da matsala na aljani ko wani abu makamancin haka. A wannan santa akwai ababai masu yawan gaske, amma da yake ranar budewa ne, ina maraba da manya-manyan baki da suka zo wannan wuri, wadda ina duba dama na akwai babban bako Muhammad Buba Wanzan, zannan maganin fika, ya samu halartar wannan taro. Muna tare da kuma Awwal Muhammad Isa, bardan sarkin maganin fika, wadda ƙwararre ne a wajen magani kuma ya samu wannan title kuma yana ba da gudunmawa ga al'umma. Ga manya-manyan baki na leko na hango Alhaji Adamun Dila, ga kuma babban malaminmu Malam Yasir, muna godiya. To alhamdulillah, cikin iko Allah yau ga mutawa da wanda aka mai hijama a wannan santa na AY Maga Al-Azhari Islamic Medicine Center. Za mu so mu ji daga gawai shi ya ka ji lokacin da ake mai hijama. Alhamdulillah, masha Allah, na quwwata illa billah. Kamar yadda ka sani yau ne ranar da aka fara min hijama, amma kuma ban yi tsammanin abin haka yake ba. Ok, yau aka fara min hijama? Yau ne ranar da aka fara min hijama, su ma ban yi tsammanin ma abin haka yake ba. To amma ya ka ji? Aka zo na kwanta na ga an saka abin na ji an ja, can an jima an ƙara cirewa, sai an ɗauko abu kamar allura a ɗan sussoka min a bayan sama-sama, ba wani zafi sosai. Ba zafi? Ba wani zafi, bayan an gaba kuma na ji an ƙara mere wannan kwalaban har yanzu a bayana. Daga kawai sai an ce min kawai in tashi wai an gama. Rena min abin ma zai ɗauki wani lokaci da yawa. Amma da aka maka ya kaji kuma yanayin jikinka ka samu lafiya? Wallahi alhamdulillah, na ji gaskiya da bambanci sosai ba kaman ɗazu ba. To masha Allah, ni ma insha Allah zan zo wajen nan da amma wannan hijama dan ba a taɓa min hijama ba ni ba. Insha Allah. Amma ba zafi kace muku? Ba zafi, ba zafi. To insha Allah. Jazakallahu khairan. Yan uwa masu albarka, yana da kyau ku zo a muku hijama dan ku samu lafiya a jikinku. Hijama na da muhimmanci, kamar yadda ku sani hijama sunna ce. Yana da kyau kowa ya zo wannan santa a masa hijama da kowane irin ciwo da kake tare da shi. Masha Allah, wassalamu alaikum.